Akwai wata kungiyar laifi, wato kungiyar ɗan ta'adda wacce suke irin safara, sannan su kashe wanda suke so, sannan a ba su kwangila su abin da suka ga dama. Wannan fim din ko fim ne na ɗan ta'adda, amma kuma wanda sun kasance yan uwa ne su a junansu. To a cikin sa akwai wani abokin sa ashe dan leken asiri ne, kuma sun riga sun shafu da shi. To inda ake kama ɗaya daga cikin su, wato kanin boss din ake kamawa, daga nan ne fa ake shiga tashin hankali, suke gane cewa akwai dan leken asiri a cikin su. Daga nan suke dana wannan dan leken asirin, domin shi dan leken asirin nan shine wanda yake da hujjar da zai je kai kotu. Daga nan suke kama matarsa su garkuwa da ita, idan har ya bada shaida a gurin kotu sai sun kashe matan nan. Daga nan aka kai shi kotu yake bada wannan shaidar, to ashe shi kuma yana da wani jarumin aboki, to abokin nan shine Doniyan. Ka zo ka ga yadda ake tashin hankali. Daga nan an je an gama shari'a a kotu, an sinto musu abokinsu. Kawai na gaya muku wannan abokin nasa mai suna Doniyan ya zo ya ci kokon wannan abokin, ya garkuwa shi ma da shi, ya ce dole sai an saki matar wancan, sannan shi ma kuma sai basahan sun sake shi. Daga nan ne ku hankali tashin hankali yake faruwa a wannan fim din. Idan kana neman fim din da jarumi da irin boss ake dahuwa ga an dahu har an yi fada, irin an tashi an zauna an huta, an zo an ci gaba da fada da kyar Doniyan yake kashe wannan boss din. Wannan fim din mai suna wannan jagaliyar ciko, za ku mugun jin daɗin sa, domin fim ne flash point na tashin hankali. Wannan fim din ko ba daga nan ba, domin ana mugun ba ma'aikacin nan wahala. Fim din nan yayi masifar kyau. Kun ga wannan faɗan da ake wallahi zai mugun kayatar da ku. Fim ne wanda ake rigimar kai, sorry.